abada za mu rayu da alkhairi. Tunda ka iya soyayya zo ka mun zancen ruhi, mun zama ɗaya har abada za mu rayu da alkhairi. Kin gani na yarda da ke duniya ma ta shaida, har jinin da yake yawo cikin jikina an buɗa, an gani sunanki yake ta rubutawa labudda, kyawun zubinki da surarki na bai mazan jiya labari. Ya shiga gabbaina ya bi sassan kalfi, na faɗa bana da rabo sai abinki a bar dole, sanda na zamo naki babu sauran mai dabi, za na baki da kaina masoyiyata mai sirri ce.